Sheikh Abdullahi Maikano ya yi gidana amma be kwanta gaba na yayi wani littafi ba Allahu Akbar Sheikh Alhaji Haruna to malam muni alhamdulillah mun taba wani abu wajen Alhaji Haruna to alhamdulillah malam mun gode Allah ya saka da alheri in nazo zai karatu wajen Alhaji Haruna nikan je wajen malam Abdul Wadudi shine sheda Shena jena geshe shi tukuna mo gaisa sai ya rakoni mu zo wajen Alhaji Haruna mu yi karatu Allahu Akbar amma na so in sa tafsiri wajen Alhaji Haruna lokacin ban da littafi tafsiri da zan sa to cikin haka na nuna ma Sheikh Abdul Wadudi sai ya ce ina da wani tafsiri in kana so zan sayar maka Allahu Akbar gaskiya har yau tafsirin na mana tare da ni mai jan bango haka shike na kalbi wannan tafsiri da Allah kuma ya kaddara ban samu nayi wannan na sa wannan littafi hannun Alhaji Haruna ba Allahu Akbar don muna cikin haka sai ciwon ajali ya kama Sheikh Alhaji Haruna Allah masa rasuwa inda karatu na ni ya salwanta kenan ban samu na karasa abinda nake bukata in yi hannun sa Allah masa rahama to malam Allah ya ji kan Alhaji Haruna Allah gafarta masa amin amin karatu ne mu mun taba iyaka gurgurdo kuma ni abinda na fi ura da Haruna tambaya na'am tambaya ina da buku ne hasata na'am na fi karatun tambaya wajen Alhaji Haruna fiye da littafi yana addu'a abun da yake ya zanawa nake yi na zana kuma she na haddace sannan zo tambaye shi sabo na za ya zana ya ga ya she na zana eh haddace shi ya san abin da yake kawo wa shi ya san wato cikin littafin da yake kakawa ina zanawa to irin fannin ababban da ni na koya wajen Alhaji Haruna kenan yasa alhamdulillahi rabbil alamin to malam mun gode Allah ya saka da alkhairi ina ga wanga bayani da kai ya je masar nan na'am waton eh wanga bayani da kai malam zaka shiga na zace masar nan na ga lokacin ya kwace kwarai saboda lokacin mu ma ya riga ya kai saboda wannan bayani da kai yana daya daga cikin abin da yake ana yawan gaddame akai to ina ga bayanin ka da fata da ya fada a kunnin masu sauraron mu da masu kallon mu akwai sauran shubha da yawa abubuwa da ake gaddama cece ku ce akai wannan bayani da kake muna ina ga hadisi ne muke karba a hannun sahabi kenan don saboda kai kai zama da Sheikh Abdullahi Maikano shekara na 31 cikin hannun Sheikh Alhaji Abdullahi Maikano wannan shukran la fahara na'am kai ba tabi'i bane kai ba tabi'i tabi'i bane kai sahabi ne kai zama da shi shi yasa ire-iren ku za ku warware wannan abu tunda Allah ya kaddara kuma kuna a cikin rayuwa mu ma muna muku addu'a ne muna roƙo Allah Allah ya jaye kwanukan ku ku warware muna wayan ga abubuwa ga baki daya akwai sauran zattutuka da yawa ina ga in za mu shiga ciki ba zai yiwu wato malam ya samu dama ya mana bayani ba akwai zancin auren sa akwai zancin ababa da yawa dai da aka masa inkari akai insha Allah zancin Sheikh Abdullahi Maikano da girma kwarai yasa ba za mu iya ci gaba da wannan shiri namu ba amma muna karanta tunasar da masallaran mu cewa zaka iya taimakan mu a cikin wannan shiri na wato mu samu ada airtime mu kara sannan mu extend contract mu tare da wannan tasha ga baki da yasa muna roƙon ku don Allah wa a taimaka ma wannan shiri namu wanda yake kokari ya biya mana wato airtime ina ga ya kusa karewa kenan shi yasa muna roƙon ku kamar ya kare mun sake renew ga baki da ya danwa Mr. Idris Soja ya ce yana sada sakon gaisuwa zuwa ga umman shi Hajiya Habiba an fi sani ta da Mapra daga wato Akwatiya line ya ce yana sauraron wannan shiri nan daga Nandom Upper West Region kenan karkaran wa Mr. Idris yana sada gaisuwa zuwa ga umman shi Hajiya Habiba Mapra sai sa masu sauraron mu za mu je wurin malam ya ba mu zance shi na karshe sannan ya mana addu'a Sheikh Abdullahi Maikano in Allah ya kai mu sabon sati game da irin duk tambayan da za ku yi kan batun aurensa da wasu ke cewa malam Maikano mai siyasa ne game da wani ababba da ya gudana tsakaninsa da shugaban kasa Rollins na da ababba dai da dama ya gudana da har ake cewa malam Maikano dan siyasa ne mai siyasa ne a'a
irin ababban da ya gudana har ake cewa malami Kano ya shiga siyasa ko mai siyasa ne don zamu yi bayani. Allahu akbar. To alhamdulillah. Allah ya so ya yarda. Insha Allah, insha Allah. Ke sa masu sauraron mu idan zaka taimaka ma wannan shiri take kokari ka kira mu akan number 0247919969 idan ka kira insha Allah duk abin da yake ciki zaka ji labari kuma ba sai dai dole ka wato biya full hour ba duk abin da Allah ya sare maka tun daga ma 1 CD har zuwa sama zaka iya taimakawa saboda tarihi na da fadi yana da zurfi kuma mun bukaci kaman kusan awa 6 ma tukun mu yi mu karkare shi yasa kowanne sati kuma awa daya muke da shi iyakacin nauyin da zaka yi ka dauki sai ka karkare ka dauki mana malam ba sakonni kuma ko sakon gaisuwa dare zamu yi ga yan uwa da suka shaulara Allah ya saka musu da alheri amin suma Allah biya bukata amin do abin da ke ci mana tuwa a kwariya ubangijin Allah ya mana maganin sa amin iyayen mu maza da mata waɗanda suka kau Allah ya ji kan lafiyar su amin mutane na FM ya zango ina gaishe ku Allah ya saka muku da alheri suna can suna saulara sun ce na zo musu addu'a a kota bauyan Allah da ake kiranta Bushra mai dundu wancan sati gab da zan shigo nan muka hadu da ita tace in nazo na yi mata addu'a to shi yasa ba zan manta da addu'an ta ba Allah ya saka miki da alheri Allah waye miki Allah ya fa mana asiri duniya da lafiya amin sabon satin Allah da za ku ja min dake ciki game da auren sa duk tambayan da za ku yi tambaya insha Allah duk abin da za ku gani game da kuna gan ko kuskure ne wajen malami kuna ko tambaye mu insha Allah yaso mu muku bayani insha Allah wanda muka sani zamu nuna muku wanda ba mu sani ba kuma zamu nuna muku Allahu akbar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu to masu sauraron mu anan muka zo da karshen wannan shiri namu wanda ni naku Yusuf Muhammad Durra na gabatar muku malamin da ya amfana da mu Sheikh Usman Ali Cissey original za mu tashi kenan yar uwa Hajiya Nimatu Yambo ne za ta kawo muku shiri nan na wato matan zamani ku zauna ku saurari sauran program su mu da ke gaba akan haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wallahi thumma assalamu min al-abd ibrahim ash-shawqan wa la sam qul ko aqibu salama anna rabbi ya yamma ma mawaqin khayrin nasi lis-sayyi summa